ku gyara sama domin ku ji yadda sojojin Najeriya suka kashe Abu Khalid Al-Muhajir da wasu kwamandojin ƙungiyar ISWAP su tara a jihar Borno. Masha Allah, muna roƙon ku taimaka ku share ɗin wannan bidiyo sannan ku biyo mu har ƙarshen sa domin ku ji yadda waɗannan sojoji na Najeriya suka samu wannan gagarumar nasara. Sojojin Najeriya da ke aiki a ƙarƙashin rundunar sama ta Operation Haɗin Kai sun kai hare-haren sama akan maɓoyar 'yan ta'addan ISWAP da ke yankin dajin Sambisa a jihar Borno, inda aka kashe aƙalla kwamandojin ƙungiyar guda tara. An gudanar da aikin ne a ranar Asabar bayan samun bayanan sirri da suka nuna ayyuka da zirga-zirgar wasu da ake zargin 'yan ta'adda ne a yankin dajin Sambisa. Daga cikin waɗanda aka kashe har da Abu Khalid Al-Muhajir, wanda aka bayyana a matsayin babban kwamandan ISWAP mai kula da samar da tawagar tsaro ta musamman da ke raka manyan jami'an ƙungiyar ta'addancin yayin zirga-zirgar su. Da yake tabbatar da harin a wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi, kakakin rundunar sojin saman Najeriya Ihemen Ojedame ya ce kuma an jikkata wasu 'yan ta'adda na ISWAP. Bisa bayanan sirri da aka samu, rundunar sojin saman Najeriya ta tura wani jirgi mara matuƙi domin gudanar da sa ido, leƙen asiri da bincike akai-akai. Hakan ya ba rundunar damar ganowa tare da bibiyar wasu 'yan ta'adda yayin da suke tafiya zuwa wata maɓoya da ake zargin tasu ce. Bayan ganowa tare da tabbatar da inda aka nufa, jirgin rundunar sojin saman Najeriya ya kai hari mai matuƙar inganci a kan gurin, kamar yadda Ojedame ya yi ƙarin bayani. Jami'in sojan, wanda ke riƙe da muƙamin Air Commando, ya ƙara da cewa ƙarin bayanan sirri sun nuna cewa wasu daga cikin 'yan ta'addan da harin ya ritsa da su na da alaƙa da wasu da ake zargin suna da hannu a kwanton ɓaunar da aka yi wa sojojin Najeriya a kwanan nan a hanyar Bita Yamtage a ƙaramar hukumar Goza ta jihar Borno. Ya ƙara da cewa binciken da aka gudanar bayan harin ya nuna cewa an samu gagarumar illa a harabar gurin da aka kai wa harin, inda aka kashe wasu 'yan ta'adda. Ƙarin bayanin sirri da aka samu bayan harin sun tabbatar da cewa an kashe 'yan ta'addan ISWAP guda tara, yayin da wasu da dama suka samu raunuka. To masu sauraron mu, wannan shine yadda aka yi sojojin Najeriya suka samu wannan gagarumar nasara. A koda yaushe muna ci gaba da addu'a tare da fatan Allah madaukakin sarki ya baiwa jami'an tsaron mu nasara akan 'yan ta'adda da masu tada da ƙayar baya, waɗanda a koda yaushe suke hallaka mutane babu gaira babu dalili ko kuma kama su domin neman kuɗin fansa. Muna kuma addu'a Allah madaukakin sarki ya ƙara kawo mana zaman lafiya, tattalin arziki mai ɗorewa a ƙasar mu da kuma arewacin Najeriya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara taimako da agazawa sojojin mu da a koyaushe suke filin daga domin ganin cewa sun samu nasara akan waɗannan 'yan ta'adda.